Shin wai tsakanin jarumai maza da mata na masana'antar Kannywood suwaye suka fi hawa motoci mafi tsada da daraja? Bayan sakin bidiyonmu na baya game da fitattun jarumai na Kannywood da ake dangantawa da hawa motocin alfarma, mutane da dama sun cika comment suna tambaya tsakanin maza da mata na masana'antar shirya fina-finan Hausa suwaye ne suka fi hawa motocin da suka fi tsada? To a yau na kawo muku amsar wannan tambayar inda na zaɓo fitattun jarumai guda 3 a ɓangaren mata da guda 3 a ɓangaren maza, sannan na tattara wasu daga cikin motocin da suke hawa tare da kiyasin farashin su. Ku tsaya ku kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe domin sakamakon zai iya baku mamaki, wataƙila wanda kuke tunani shine kowa hawa mota mai tsada ba shi bane. Abin da ya fito fili shine masana'antar Kannywood tana da taurari masu rayuwa alfarma, kuma maza da mata duka suna amfani da manyan motoci masu ɗaukar hankali. Amma kafin mu fara, idan kai masoyin Kannywood ne, ka danna like sannan ka yi subscribe domin ci gaba da samun zafafan labarai da bayanai kan fitattun celebrities na Arewa. Ɓangaren mata za mu fara da Samha M Inuwa, ita ce ta zo a na 3. Tana hawa Mercedes-Benz G-Class 350 Matic, wanda ake kiyasin farashinta a kan naira miliyan 31. Sannan tana hawa Toyota Urban Cruise SUV ta kimanin naira miliyan 35. Sai wacce ta zo a na 2 a ɓangaren mata kenan, ita ce Nafisat Abdullahi. Fitacciyar jaruma Nafisat tana hawa mota Chevrolet Cruze Sedans ta kimanin naira miliyan 18. Sannan jarumar tana hawa Range Rover Vogue Autobiography L405 ta kimanin naira miliyan 95. Sai wacce ta zo a ta farko a ɓangaren mata, ita ce Firdausi Yahaya, tana hawa Mercedes-Benz Sedans kimanin ta naira miliyan 30. Sannan tana hawa Mercedes-Benz G-Class G-Wagon ta kimanin naira miliyan 100. Wow! A ɓangaren maza kuwa, Lilin Baba mawaƙi kuma mai shirya fina-finai, Lilin Baba yana hawa Chevrolet Camaro ta kimanin naira miliyan 87. Sai Ado Gwanja mawaƙi kuma ɗan fim, shi ma ba a bar shi a baya ba domin garejin shi cike yake da motoci na alfarma irin su Mercedes-Benz GLC 300 Coupe Matic ta kimanin naira miliyan 70. Sannan yana hawa Toyota Land Cruiser Prado wanda farashinta ya kai naira miliyan 110. Wow! Sai na ɗaya wanda ya zo a ɓangaren maza shine Ali Jita kankat kenan, domin duk lissafin a nan ya ƙare. Mawaƙin kuma jarumi a masana'antar Kannywood yana hawa mota shi wa'inda ake malakabi da wane yaro wane baban yaro, inda yake hawa Rolls-Royce Silver Shadow ta kimanin naira miliyan 38. Sai Jaguar Max XI farashi kimanin naira miliyan 45. Sai kuma Rolls-Royce Vintage Saloon Phantom 3 kimanin naira miliyan 150. Firdausi Yahaya ita ta hau mota mafi tsada daga ɓangaren mata, inda take hawa Mercedes-Benz G-Class G-Wagon wanda farashinta ya kai kimanin naira miliyan 100. Sai ɓangaren maza inda Ali Jita yake hawa mota mafi tsada, yana hawa Rolls-Royce Vintage Saloon Phantom 3 wadda farashinta ya kai miliyan 150. Wow! Lallai mata sai kun jira, amma kun yi ƙoƙari. Firdausi Yahaya ta fitar da ku kunya. Yanzu kuma lokaci ne na jin ra'ayinku. A ganin ku wa ya fi burge ku da motocinsa, kuma wa kuke ganin ya fi rayuwa alfarma a Kannywood? Ku rubuta sunansa a comment. Sannan kada ku manta ku danna like, share, sannan ku yi subscribe domin samun irin waɗannan zafafan bayanan na celebrities ɗin Arewa. Mun gode.